Ya kamata a rubuta ramuwar gayya, kwanton ɓauna, awon gaba? Ko akwai buƙatar karan ɗori a tsakanin waɗannan kalmomin? Idan ba ku manta ba, a baya na yi bayani cewa ana amfani da karan ɗori ne wajen ɗaure kalmomi biyu masu ma'ana a tayar da wata kalma ta daban kamar sauran harsunan duniya. Ga wasu misalan kalmomin da ke buƙatar karan ɗori: jari bola, shaci faɗi, gama gari, rigakafi, mata maza. To sai dai akwai wasu kalmomi da ake harɗantawa da masana ke ganin ba su buƙatar karan ɗori a tsakani, wani ɓangare da muke yawan kuskure a rubutun Hausa. Misali, kwanton ɓauna. Idan kun lura, akwai mahaɗi na wanda kamar iri ɗaya ne da karan ɗori. Wato duk inda kalmar farko ta zo da mahaɗi, to masana na ganin babu buƙatar saka karan ɗori. Ga wasu misalan: ramuwar gayya, farar hula. Nan ma kun ga akwai mahaɗi na ra a kalmomin farko. Haka ma kalmomi kamar awon gaba, tonon silili, karan ɗori. Idan kun lura da misalan waɗannan kalmomi akwai mahaɗi, kuma akwai misalan waɗannan kalmomi da dama. A bidiyo na gaba zan ɗora.